to kai ka isa ka ja da Allah ne? Shi Allah ai yafi karfin wasa wallahi. Wanda kake gani yana wasa da Allah ai bai sa Allah bane. Amma shi Allah ya wuce tunanin kowane irin dan iska. Da za ki tura mu wani bidiyo, ashe bidiyon sun yi shi kwana 2 kafin faruwan haka a Los Angeles din. Taro suka yi a Los Angeles din kan cewa su ba sa bukatan Allah a wannan garin. Haka suka fada. Har a irin wannan symbol suka rubuta Los Angeles without God. A Los Angeles babu maganan Allah. Sai suka yi taro, wata mata ta miƙe ta yi turanci ta yi jawabi, ta kira manya-manyan celebrities na Amurka. Banda magana da Trump ya yi, ashe ba ma magana Trump bane kaɗai ta zama matsala. Akwai wani abin da aka yi. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursil bil ayati illa takhwifa. Duk ayar da kuka gaban turo ta muna yi ne dan mu tsoratar, amma asali ba ma mai niyan kama ba ma tukunna. Dan in kamawan zami ba haka zami ba. To sai suka yi taro, wata ina da bidiyon haka ta an tura min shi. Sai ta miƙe a cikin taron ana mata tafi, sai ta ce wane kaza yana da manyan gidaje a waje kaza a cikin Los Angeles. Wane yana da gida 3 manya, wane yana da kaza. Ta lissafa wasu celebrities manya wajen guda 4 zuwa 5. Sai ta ce God, Allah kuma da ya halicce mu bayi da komai a Los Angeles. Wadda ka ba ma bukatarsa a Los Angeles. Wannan maganar da suka yi bata wuce kwana 2 ba sai ga gobarar daji ta laƙume Los Angeles din, wanda har yanzu wajen kwana na 6 an kasa kashe wannan gobara. Sannan ga iya abinda shi kuma shugaban ƙasan yake cewa in dai ba a sako wa'annan di wani ba Yahudi da yake yi hannun 'yan gwagwarmayan Falasina a yankin gabas ta tsakiya ba, to a tabbatar da cewa jahannama za ta farfasu, zai fallatsa jahannama a yankin gabas ta tsakiya, kowa ya mutu. Magana shi ma bata wuce da kwana 2 da wa'incan da suka yi cewa ba sa bukatar Allah a Los Angeles, sai ga bala'i ya fada musu. Yanzu wannan duk mai hankali ba zai kare yadda da Allah ba. Dama Allah da kansa yace falamma asafuna taqamna minhum. Allah yace fa agraqnahum ajma'ina waja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Allah yace yayin da suka fusata mu, Allah yace sai muka dau mataki akan su. Allah ya ce faja'alnahum salafan, sai muka mai da su labari. Yanzu duk dukiyarsa ba ya zama labari ba. Allah ya ce wa mathalan, da misali lil akarina, wani ma in yayi sai ya gwada. Yanzu ga ta ana ta yi har yanzu an kasa, kuma gobarar ci take yi, gudun da wutan yake yi ya wuce tunanin da kai kake yi. A cikin awa ɗaya tana gudun wajen kilomita nawa, kuma 160. Yanzu ba ma 160 ana ƙara ƙaruwa ne. Sannan abin mamaki, inda ba a tsammanin gobaran kuma take sai ta ƙara nufan gurin da ba a tsammani nan take yi. Malai idan kaga bidiyon da aka nuna mu yadda wutan ke tafiya, kai ka san wannan ba ordinary wutan da muke amfani da ita bane. Wannan jindun ne min junudillahi. Wasu rundunar daga cikin rundunar Allah an taba Allah, Allah ba zai bari ba. Shi yasa duk yadda zaka saba wa Allah, Allah yana kyale ka, amma da ka shigo layinsa, Allah yana da red line. Fir'auna shekara nawa yana ta'addancin sa, amma da ya shigo red line din da Allah baya so, sai ya ce fa hashara anada, ya ce wa qala ana rabbukumul a'la. Ka duba duk abin da Allah yayi, Allah ya kyale shi. Wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa aliyada'u rabba, duk sun fada. Ku bar ni in kashe annabi Musa, ya kira Allah sa, kamar yadda ake kashe mutane a Gaza, ko da suke cewa to ƴan Gazan su kira ubangijin su ya rama musu. Sun fada. Arnan Najeriya ma sun fada. To ina Allah naku ya zo mana ya rama musu. Aqtulu, Allah ya kyale shi. Ya ƙara cewa ya hamanu bunni sarhal la'alli ablugal asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kaziba. Sai Allah ya ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda anis sabil. Amma wa ma kaidu fir'auna, Allah ya ce illa fi tabab. Yasa Hamana sai da yi masa ginin bulo da bulo malan gini aka ce sai da yi ginin da ya tabo girgije. Sarhan yace zan hau in kashe annabi Musa, Allahn annabi Musa. Muga ta tsiya. Din yayi Allah ya kyale shi. Amma da ya zo red line ɗin da ya ce fa hashara fanada, ya tara mutane kawai sai ya kira su, sai ce wa qala ana rabbukumul a'la. In ma akwai wani Allah to ni ne gaba da shi, to Allah ya ce to ka zo daidai wajen. Daga ƙarshe
sai Allah ya kawo kaskancin sa a hannun annabi Musa. Shi ma Allah ya ce mun bar shi ya zama misali ga mutanen da za su zo nan gaba. Yanzu wannan abin da ya faru a Los Angeles, kaga da ranmu da rayuwar mu ka gani ko? To na gaba in na ba wanda za su zo nan gaba aka ba su labari za su ce ƙarya ne. Sai su ci gaba. To saboda mu ma ai ba mu ga abin da ya faru da Fir'auna ba. Amma akwai masu ƙaryata ko babu? Akwai masu ƙaryatawa. So amma wa'annan yanzu gashi ido da ido, wannan kabin bai kara maka imani ba, me kake so ka yi? In ko baka yi imani da Allah ba dalilin wannan, to kai yanzu me kake so ka zama? Yasa Allah ya ce wani lokaci in mun kawo aya ko to sai ta kara wa masu imani imani, mabarnata kuma sai ta kara musu bata.